babu sabani hoto haramun ne kuma shine farkon bautan wani wanda ba Allah ba a ban kasa ta hanyar hoto kuma Ibrahim Iyas da waɗanda suke dogara da shi da me suke gadara da yanzu kar duk hoton sa ne hoto a masallaci hoto a makaranta hoto a mota hoto a riga hoto a mama hoto a duwawu yan iska kawai ko ba hoto bane to da ba hoton da bai rasi wai ba hoton bai rasi wallahi malamin sunna bane zo ya ce wai hoto wai ya kawar sassauci wai ah wai kaza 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 wallahi ba malamin sunna bane abin da kake bautan wani wanda ba Allah ba saboda hoto to da ka wannan yaro aqida gidansa ya bayyana kar ku ga laifin sa ga baban sa yana ta dauke da wani hoto da NVIDIA da suwaye da zan suka rubuci to me ya ciki kuma wannan shine tsokacin da nace zan yi Allah ya sa sakon ya ishe musu shine sakon sai raddi nace ashe cin din yama da su kaza sunan raddin kenan cin din ya ha da su kaza abun ya ban mamaki ko sai abun da ya ban mamaki yaran nan da aka kama su a demonstration ko a zanga zanga na tsadan rayuwa aka ji aka tsare tsawon wata uku sai aka kai su kotu waɗansu suka fadi saboda yunwa waɗansu suka rikice karshe alƙalin yace duk sharadin beli sai ka ya bai ko wani yaro ya biya miliyan 10 da kuma babban ma'aikaci mai label 15 a Abuja to mun ji ba wannan ne Tofik din ba ba nan ne raddin ba sai aka samu gwamna sai aka samu gwamna gwamnan ku sai ya fito yin rubutu aka yi rubutu aka yada cewa yaran nan an danne musu haƙƙinsu lalle ya kamata a bar ɗan Najeriya faɗi albarkacin bakinsa to nan ne inda nake cewa ashe kaza ma tana cin ɗinya albarkacin baki shi Idrisu shi Idrisu ba albarkacin bakin sa ya faɗa ka kama shi ka daure shi ba wata da watanni ka ci masa mutunci ka tozarta shi ka kore shi a bauchi kai kokarin kashe shi wato shi ba dan adam bane shi kan bai da yanci faɗa albarkacin baki ko dan ya ce ba dan haƙƙin dan adam an ci haƙƙin su an shiga humanity an tauye haƙƙin dan adam kuma an hana albarkacin baki o Idris shi ba dan adam bane shi ba tauye haƙƙin sa ba ko shi kuma bai da right ya faɗi albarkacin bakin sa kuma albarkacin bakin ma da na faɗa nace alƙawarin da lokacin da na hisabi anan nace alƙawarin da kai baka cika ba ka ce fansho baka biya ba kudin hutu baka biya ba promotion baka biya ba gratuity baka biya ba ba shi ne albarkacin bakin da na faɗa ba ka daure ni o ni ba dan adam bane yanzu ne saboda kana neman takarar shugaban kasa kake magana ya halatta ne a faɗi albarkacin baki ko yanzu ko to mun gano ka Allah ya kai mu lokacin murtalan tana nan ba ce ana amfani da ta ba soke ga ba murtalan tana nan ba abun ya ban mamaki da nagar mutun zaki ce Allah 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 nace yau kuma zan faɗi albarkacin baki har kuma da hoto haƙin nan adam kasa turake ya ci mun mutunci to ga turakin Allah ya kama shi ya ci maburin sa wallahi yadda turaki bai ci maburin sa kai ba za ka ci bar ba makamin mu yana nan mizal din mu yana nan shine haka addu'a kuma wallahi na amsa addu'a mu in kana ganin ba amsa mu ci gaba mu dai ba da mu bari ba kai haba dauri duka bararren kisa wallahi ba dai saka ni ba dai saka ni wayin dawo baya ba babu to da kamun ya ba mamaki ci oh yanzu ashe har zaka iya fito ka ce wai a bar mutane su faɗi albarkacin baki kai a jihar ka lokacin da aka zanga zanga ba jewa mutane tiya gas ba ba kuma cewa kun haramta zanga zangan ba abinda constitution din kasar ma ya yarda ai zanga zanga a jihar ka hana aka kama mutane aka jewa mutane tiya gas su mutanen Bauchi su ga bayan adam bane ba ko
ko to to ga amsa mun baka amsa sai na gaba kuma muna nan muna tare da muna ko ko ne magana akwai lokacin ta akwai lokacin ta eh Allah sa sakon ya isa Allah sa sakon ya isa eh sai na uku me nake ne darasi awwa kamar yadda kuka sani an yi zabe a America Donald Trump ya ci in ba ku manta ba hudu bata ba wanda wancan sati ba gabaninta nace ni a ra'ayina na fi son shi ya ci akan wannan matar saboda kishin manzon Allah da ya hada shugabancin mace to sabar kada wani jahili ya ci to ai America kafire ne kaza karance masa a hadisin ma manzo Allah yayi shi ne a lokacin da aka nada mace a kasan kafirai a kasan Farisa kana ba za ka da aka nada sai shugaba madala ce lan yaflaha qaumun wallau amruhum imra duk mutane suka shuga da aka bashi labari aka ce an nada kisra ya mutu an nada diyarsa ita ce shugaban kasa yace to duk mutanen da suka shugabantar da mace ba za su ci gaba ba ubanta kafiri ne ita ma kafira ne su ma kafirai ne a lokacin musunci ma bai je ba da aka karkar lokacin ma ai America ba musulmi duk wanda suka nada mace sun saba wa manzon Allah ko musulmai ne ko kafirai ne sun saba wa manzon Allah mu kuma muna kishin manzon Allah kuma cin macan ba daure wa mata gindi bane su fito su nema su saba wa manzon Allah ko ba shi bane kai yau na ji wata mata ma an yi hira da ita me take cewa a ko da bata ci ba yanzu su suna da karfin gwiwa za ta fi saki fitowa ta yi gwagwarmaya ta nemi wannan shugabanci ai wannan ya nuna an ci gaba ma har an yadda an bata ta tsaya an tara mata kuɗi to muna nan mu mata za mu fito mu nemi haƙƙin mu kuma wanda yake magana musulma ce yar Najeriya ce to me kake gani me kuke ganda ta ci matar ka ta gida ma sai an yaba mata wannan gubar na shugabancin mace amma dama mun faɗa ba cewa mun ce mai dole tun wai mutumin kirki bane a mu dai da a saba wa manzon Allah gare shi an fahimci wannan to wani darasi muka koya wani darasi ƴan siyasa suka koya wani darasi malamai suka koya nan ne maganar yake a zaben America akwai darasi ga malamai akwai darasi ga ƴan siyasa bari mu fara da na malamai darasi ga malamai shine ku sani duk gwagwarmayar da kake yi karka daga kafa ba sassauci ba tsoro ba shakka ba raki in dai don Allah ne ci gaba ci gaba me yasa nace haka Donald Trump ba magana addini yake ba duniya yake nema amma ka duba hawa tabakatin da ya haura ya tsallaka har ya zama shugaban kasa America shi ne shugaba na farko da aka impeaching ɗinsa twice Saudi aka cire shi amma bai losing hope ba sannan aka zo aka tuhume shi da case ɗaya guda 34 bai losing hope ba aka yi attempt ɗin kashe shi sau biyu har an sasu ya keɓe kansa nan bai losing hope ba to ina ni da nake kira zuwa ga da'awa zuwa ga Allah shine dan losing hope da Allah babu tausayi anan in mai neman duniya bai tsorata ba bai ji tsoron mutuwa ba bai ji tsoron harsasi ba ina ni da nake neman aljanna ko neman lahira da ni da kai haka wallahi akwai darasi ga malamai tsoro ba na mai karantarwa bane raki da ma mai karantarwa bane balle ka da in ka mutu ka san makoman ka tsoro kana akwai darasi gare mu abin da ya faru ga Donald Trump gashi kuma ya ci nasara ya kai ga kujerar ko bai kai ba Allah shi ne masanin abin da yake fake dukkan su suna da sharri suna da alhairai la'alla yakin Ukraine ya dakata saboda ya ce shi ba zai rika daukan kudin America yana kashewa a banza a wata kasa ba na goyi ba su akan wannan yakin da ba za a ci nasara ba yakin banza wannan yakin ya zo ya shafi noman alkama duniya ta shiga kahalin kankana kai to haka dakatar da wani yaki ka gayi mai yiwa abinci ya sauki ma Ukraine da ta koma noman alkaman ta hakura da shiga NATO ko NATO sannan yakin Palestine ma muna fata
ya zo ƙarshe tare cewa mun san Donald Trump yana goyon bayan Yahudawa, kai duk wani shugaban America ma aƙida ne goyon bayan Yahudawa, amma la Allah da ya ce zai mai da hankalinsa ga rikicin cikin gida, la Allah kila samu sauki ya rage Isra'ila kila taimakon da yake bata, domin Isra'ila in babu taimakon America babu ita, babu ita, in babu America babu me, babu Isra'ila, kuma shugaban America suke taimaka mata da kuɗi da makamai. Allah ya sa cin san ya zanto falsiya sun samu sauki, sun samu kasar su ba ta kansu, a daina su daina shiga wannan musiba da azaba. To wannan darasi yan siyasa suka koya, shugaba Tinubu na ga ya aika da congratulation taya murna. Tinubu taya murna za ka yi ba, wannan darasi ka koya, bari gaya maka darussan. Na daya, gwamnatin Biden da Kamala Harris ta tsaya a matsayin menene mataimakin sa ta ke neman shugaban kasa da aka da ita. Na farko, sun bijire ma ra'ayin talakawan America. Talakawan America musamman bakaken fata a Michigan da musulmi da dukkan Larabawa sun yi magana wa Biden ya daina taimaka ma Isra'ila tana kashe 'yan uwansu musulmi, 'yan uwansu Falasɗinawa, ya yi kunnen uwar shegu ya kiji. Su kansu Amerikawan da yawa ba su yarda da abin da Biden yake yi ba. Talakawan Amerika yana ɓata Amerika suna, yana zubar mata mutunci, yana nuna rashin adalci a fili. Wannan suna jin haushin Biden da yawa, don haka suka yi jefa masa ƙuri'a. Kun ji ɗaya? Na biyu, tattalin arzikin Amerika ya shiga wani irin wani yanayi ta kai ma an samu inflation, tsadan abubuwa a Amerika. Dukkan su zaka je shago abin da aka saya dala uku ya zama dala shida su ma. Sun yi kira ga Biden ya gyara yaki. Kan maganan bakin haure, ana shiga musu kasar su babu izini. Bakin haure sun zo suna hana musu guraben aiki, saboda bakin haure dinnan suna karban aiki very cheap, araha, wanda ɗan kasa bai daidai karba ba. Sakamakon haka Amerika da yawa ba su da aikin yi. Sun yi kira ga Biden ya ɗauki mataki yaki goyon bayan homosexual, lesbian, auren jinsi, auren kaza, auren kaza. Majoritin Christian Amerika musamman Republican ba su son wannan abu, ba su so. Joe Biden ya toshe kunnensa yaki. To gashi sun saka masa da abin da ya yi. Sun saka ko ba saka ba? To mu zo Tinubu. In Najeriya sun ce maka ba su yarda da ɗage wannan subsidy ba na man fetur, an kira ka kaki ka dawo. Shin in dai 'yan Najeriya kake mulki, in kuma ba wani asalin abin da kake samu kai ƙashin kanka na ɗauke wannan subsidy, me dai hana ba ka dawo da shi ba? In dai ba a ba wani abu da kake amfana ƙashin kanka, me dai hana? Tunda 'yan Najeriya kake mulka sun ce a dawo musu da shi, ba su yarda ɗauke. Me yasa ba za ka yi ba? Me yasa? Na biyu, naira kun karya darajanta. 'Yan Najeriya sun yi magana a dawo naira da darajanta. Kai kunnen uwar shegu kake, in dai ba wani abu kake amfana kai ƙashin kanka ba na karya naira din nan, me yasa ba za ka dawo da ita? Saboda mutanen da suka zaɓe ka kake. Magana rashin tsaro din nan, an yi magana, a ɗauki mataki wanda zai kawo ƙarshen wannan abu kake. To darasin da muke so ka fahimta, kada ranar zaɓe ta zo abinda aka yi Biden kai ma a yi maka. Abinda talakawa suke so ya ƙi, ko ba shi bane? Kamar yadda Biden abinda talakawa suke so suka ƙi, shi ma haka ne. To da kana, in ka koyi darasi ga zaɓen Amerika, kar ka tsaya ga taya shi murna, ba maganar congratulation bane. Dawo kai ma ka gyara, ka yi sulhu da talakawa. Subsidy na mai a dawo da shi, naira a dawo da darajanta, ko mu gane bane? Harkar tsaro a gyara. To la Allah, in kai haka kai sulhu da talakawan Najeriya masu zaɓe. Amma wallahi tallahi, in baka yi haka ba, in duk malaman ƙasar sun goyi bayan ka, wallahi ba za ka ci ba. Ba wai ƙungiyar gargajiyar izalan jasu ba, duk malaman ƙasar sun goyi bayan ka, ba za ka ci ba. Saƙo ya isa? Kira a ƙara. To tambayoyi, ku yi tambayoyi.
ai tambayi bari mu fara bari mu fara bismillah malam game da hoto wayin mutane da suke cewa in kyamara wani akwai bambanci da kyamara da wanda ah wadannan sheda nune sheda nune to zalla dai bace akwai bambanci na kyamara da wanda masa eh ai ana masa wayi ko in an san banda na kyamara da da dai fada da da masa wayi ce to kyamara fada ta zo banda shi ko kuwa duk abin da ba ta shi kyamara da Allah bai fada ba ya fada yawan mata yawan shaye shaye yawan kashe kashe kasuwa duk amma yace shan gansu ba amma da su zo da mata yace da gansu ba da su zo suna da sutura ma tsara suke tafiya kasiyatun ariyatun ma'ilatun mamilat ba su zo ba yace da su zo to idan hoto dai zo ya cika duniya hoton da ya cika duniya ce banda shi ai da masa wayi ya fada amma da ya tsaya ce kullu musawwir dukkan mai hoto yana wuta la'anallahu musawwir Allah ya tsine masu hoto duk sun shiga in wani ya zo ce banda kaza banda kaza ce kawo dalili kai ma musharru ne kai ma musharantawa ne kana cin gyaran manzon Allah kana sabani da manzon Allah in yayi gabar kai kai yamma eh gaba mu amsa daga hoto haramun ne dan kun ga yan siyasa suna yi kuna so ku daure musu gindi saboda yan siyasa ne suke wani abu saboda yan siyasa ne in suka jojo shugaban kasa za da ki hoton su in suka jojo gwamna za da ki hoton su suka duk malamai suke wannan tsiyar su ne sun rikita da jahilai sun rikita magoya bayan su daga ka taba jahilai to an yi sabani to an yi sabani da waka yake tambaye da waka yi sabani da manzon Allah kawo sabanin su sabai da kawo sabanin mu ji kawo amma duk sabanin da ya auku daga baya wani personal itibari ba ma sabani bane musamman abin da ke da alaka da aqida aqida hoto yana da alaka da aqida duk masu sujjada ma in yasu yanzu hoton suke masu sujjada da ba hoton fa da ma san shi sai dai da littafi amma yau jahila ga karuwa da hoton sa dan fim da hoton sa biri ma sa masa hoton yasu kafirai da hoton yasu ya zama musiba ya zama shedan wa mutane shedan ya bata duniya ana roƙon sa ba Allah ba kamar tambaya in yasu ya fi in yasu ya fi Allah kaji kafiri in yasu ne fi Allah ko baban uban Allah in yasu kaji kafiri kaji kafiri mulki ya Allah tuba yake Allah tuba yake mulkin da ka bema in yas mulki barhama mulkin da ka bema Allah ya gaza rikon duniya wai Allah ya gaza rikon duniya wai in yas ne ya bashi kaji kafiri kaji kafiri kaji kafiri arne baki ci gaba assalamu alaikum assalam amin amin ah in ma malaiwa san matsayin su ba ai yanzu ku kun san matsayin su wallahi mutane suna ganewa wani ya mun audio daga America wani daga Ghana wani daga kaza wani daga kaza daga ji na ci a wani ashe kun fahimce su ahe bani ahe bani kadai na fahimce su ahe kuma kun fahimce ji a malam mun fahimce su ce to alhamdulillah dama suna yi don ku ne in kuka in suka kun fahimce su za su dawo kan gaskiya ko ba don Allah ba wallahi za su dawo ko ba don Allah ba za su dawo tun da dama suna sa su gamsar da ku ne to in ba ku gamsu ba za su dawo a fahimtar ku za su dawo wallahi za su dawo kuma lokacin suka dawo ba lada don ba dawowa ba dawowa don Allah ba ne don ka ga inda mutane suka karkata ne kai ma ka karkata tamilu haisu malu ko anta tamilu haisu malu inda yawo ya karkata inda wanda harce ya karkata menene inda baki ya karkata nan yawo ya kanzu ba haka ne na'am malami kamar ruwa ne eh malami kamar ruwa ne idan abu ya baci ruwa ne yake gyara shi in abu ya baci ruwa ne kan gyara shi yes ruwa ne idan ya baci in ruwa ya baci ba abu da ke gyara shi gaskiya ne wallahi haka ne malami kamar ruwa ne in abu ya baci da ruwa ke gyara to ruwan ya baci me da gyara shi babu in malami ya baci gurbaci ba me gyara shi sai da zubar kawai eh da zubar mana gaskiya ne da zubar da zubar to malaman kasa ne yawancin su bacattu ne yawancin su wala batattu ne wallahi talahi yawancin su batattu ne yawancin su sai ka samu goma ka samu ɗaya na kirki da yake don Allah ba yana don ajiho sa ko don waccin wata manufa ba ko don kare kungiya ko don kare wani dan siyasa ko don kare wani ra'ayi wallahi sai ka samu goma da ya ka samu ɗaya sai yasa ni ina hawo social media dan yi scrolling sai na iso wani cakai wannan dan iska ne yayin wuce sai na iso wani cakai dan iska ne yayin wuce sai na iso wani dan iska ne aka dake tai kullum Allah kuwa dan saurare shi wani bata lokaci ne saboda na saurare shi a baya na gane shi
so sai zama wata wani lokaci daga babban makaryaci sai annamimi sai ma'inci sai dan raraka sai dan koram sai dan kudai sai interface ya yan maja wadannan Allah ganewa sai da na daki magana wasu kan karin sami ne yan comedy yan comedy yan comedy yan comedy ba su jawo aya ba wurin zaman ta ba yan comedy kenan Allah ya sauwaka eh malam alhamdulillah wallahi malam yau da safe ka tashi matar ka ta nuna maka wannan abu wani abu wani abu wannan hoton da yaron yayi na aure na aure ta nuna maka eh dan malamin ku tana nufin ni kenan yayi mana yayi mana dan nawa ba gadan ubansa bane ba aikin ubansa bane wallahi din radda dana yayi aure haka wallahi mun rubar shi har abada ko bari dawo gidana ba ba ma dai ma fara ba ma kai ai wuri ai ga dan gada shi bango ya tsage ki samu wuri shi ga yayi mana ko diyata tayi haka ai na aure na aure diyata nan duk kun sani kun sani mana abin nan sai ni ta kawo lissafi yau to na cike wadannan malamai ƴan duniya ne su suna gamsar da duniya su gamsar da ku ko da a saba ma Allah su saba Allah wurin su ba komai bane haduwa da Allah wurin su ba komai bane kwanciyar gabari ba komai bane abinda suke kenan amma ɗana yayi haka kuma diyata tayi haka ɗana ma bai hoto wallahi ni ban to ganin hoton ɗana ba wanda ya zo a tsaye za a dauke shi kuma duk radda na gani ya shiga uku wallahi shiga uku ai ba za ka zauna gida za ka saba manzo Allah mu zauna gida mai Abdullahi bin Umar da ɗansa Bilal ya je wajen manzo Allah ya karanto sunna manzo ya ce la tamna wa ima Allah masajid Allah manzo ya ce kar ku hana mata bayin Allah da su je masallaci yana zuwa ya zo ya faɗa a gidansa dan yana da kyau in ka je wani sunna ko na ka zo ka faɗa a gida sai ɗansa ya ce shi ba zai bar matarsa ta je ba ya ce to Allah ya la'ane ka Allah ya la'ane ka Allah ya la'ane ka mai tsinuwa ku ya ce sama gidana da na yi rufi ba zai mana rumfa ɗaya da kai ba fita kaji manya yace ni na rufi ka zo mu sha inuwa ɗaya da kai kuma ka saba wa manzon Allah ce ba gidana ba yau da muna haka da ayi musu rage iskanci amma zaka ga mutun dan sai saba manzon Allah ba ruwansa shi ma saba manzon Allah ba ruwansa ya sha an ga su kishi ya sha su kishi sunna ya sha kishin manzon Allah boshe uban ka saba manzon Allah uwar ta saba a gaban sa to dan yayi koyi da ku me sai zan ce muku ai wannan ma an ka dubi ai gadan gidansa ya zo bayyana aqidan gidansa ya bayyana ko ba yi ta bayyana ba dana yayi mana ko diyata ta yi mana ko wani tsuntsu yana kukan gidansu ne yaro yayi kukan gidansu kuma an gani yayi kukan gidansu amma su jira kamun Allah domin duk wanda ya san abu ya take Allah bai barin sa eh bai barin sa ka kyale su zaka gada su gani na'am bismillah mana wa alaikum assalam amin amin jarabawa da ya faru a wannan lokacin jarabawa da ya faru a wannan lokacin bikin nan ga malamai a masallaci suna ba da tarbiyya ma ƴaƴan wasu shi kuma yana rusa tarbiyya din wato laifin wato